Yes. Inuwa ne zaɓi na farin gida majalisa ni na yayi mun gani yanzu alhamdulillah gwamba min yaba da ayyukan da kake birni da karkara wane zaɓi na farin gida majalisa ni na yayi mun gani yanzu alhamdulillah gwamba min yaba da ayyukan da kake birni mai sama za su ji tsoro sannan garkuwa muna da mai kishin mu dan farin gida inuwa buldoza ne kuma hasana ya na gado kun damu kaji gaskiya duk bakin halin ku kun yi kun gama gwamnati dai ta samu yayi mun gani ba za su gane shirin ba kaji gaskiya ba za mu daina faɗi ba farin gida muna da babbar gayya sannan garkuwa Allah mu dai ya faranta kai mun gani